kuwa fatan alheri, fatan muna lafiya. A yau bidiyon mu za mu shi ne akan ta yaya za mu kare wayoyinmu daga masu ƙwace. Abu na farko dai shine ku guji fito da waya a cikin jama'a da yawa, ko cikin kasuwa ko a bakin titi. In a cikin kasuwa ne wani zai iya zuwa ya wuce maka waya tafi, wallahi ta faɗa abada ba za ka ƙara ganin sa ba. Wani in gefen titi ne zai zo da mota ko mashin ya yi slow, kawai zai wutar maka waya, wallahi ta fara abada. Yawwa shi yasa dai da ake tunanin akwai ƙarancin hada-hada ta mutane, nan ma ka dinga fito da wayanka. Abu na farko kenan. Abu na biyu shine idan har ya zama dole za mu ɗaga waya, mu dai kan mu ɗaga mu kira. Amma in har za mu ɗaga, to mu yi amfani da headphone ko earphone da ake sa a kunne ko normal earpiece, wanda in ka ji ringin daga cikinsa za ka matsa ka ɗaga wayanka ba tare da wani ma ya ankara cewa me kake yi ba. Wani sai ɗauka ma waƙa kake ji, saboda sai ka fito da ita sannan attention nasu zai kai. Amma in ka ɗaga abinka a cikin earpiece, in wani ma bai sani ba, insha Allah kuma za ka je inda za ka je ka dawo lafiya. Sannan abu na uku, ka guji yawo cikin dare, more especially a ce kuma kai kaɗai. To gaskiya akwai matsala, don a irin wannan lokutan ko da baka fito da wayan ba, za a ritsa ka, za ce ka fito da duk abin da ke jikinka kuma sai ka fito da shi. In za ka yawo cikin dare, in har ya zama dole, nemi ɗan rakiya ku tafi. Sannan a hanyar, in har akwai hanyar tafi jama'a, ko da ta fi nisa, ka rabu da shortcut ɗin nan, ko ta fi nisa ka zo ka bi saboda rayuwanka. Wani matsalan ba zai ce maka ma kawo wayanka ba, sai ya caka maka wuƙa ma kana cikin jini, kana cikin wani hali, sannan zai zo ya sa kawai ɗau waya ya tsallake ya tafi ya barka. Abu na uku kenan. Abu na huɗu, in kana tafiya a cikin mota, most especially kana gefen window, to fa ɗaga waya ba naka bane ba. Don wallahi kana zaune kana dannawa a cikin nan, wani zai zo ya salallabo, wallahi ya fizge wayan nan, kuma ta tafi har abada. To kafin ma ka ce direba ya juya ko me mutumin da ya zo ya wuce ma wayarka a mashin, kai kana mota, ya shiga wani lokon ya riga ya ɓata har abada, ya tafi da wayanka. So sai muna kiyaye wannan, mu haƙuri da uzurinmu da wayanmu sai mun dawo gida. Yawwa. Abu na biyar, idan ka kasance mutum ne kai mai yawan hulɗa da waya, to ni a shawarar da zan baka, shawara ce, shine ka nemi kamar keypad ka siya. Yawwa, in ka siya, sai kuma ka ɗauki layi kamar wanda ba wai ainihin main sim naka ba, tunda kusan da yawa kowa gani yanzu da sim biyu yake amfani. Akwai wanda zaka ji mutum ya ce wannan banki na da komai na kai, wannan kuma dai kawai yana uzuri ne da shi. To ka ɗauki wannan wanda bai zama dolen ba, ka sa shi a ƙaramar wayan nan. In za ka tafiya cikin dare ta kama ka, ko wani uzurin ne, in wani za ka je ka taro ko gurin wani za ka je, ɗauki lambar daga babban wayan ka sa a cikin ƙaramin wayan ka, tafi da shi. To Allah ya kiyaye, ko da kun haɗu su a hanya sun zare maka wuƙa, kawo wayanka, za ka ce wallahi ga wayata. In suka keypad ce, in dai ba wai mugayen bane ba, dole za su karɓa. Ka ga babbar ka tasha, wanda in a lokacin babbar ka fito da ita, da tuni an riga ita ma an ɗauke ta. Yawwa. Sai kuma lastly, mu dinga yawan amfani da apps irin su Find My Device, wanda ko da an sace wayanka, insha Allah da wurin, in dai ba an sauya an wannan ba, za a iya ɗan yin locating nata. So kuma inda dama muna ɗan barin datan mu a buɗe, saboda shi wannan Find My Device yana amfani da data ne. Wani in ya wuce wayar, musamman in ka sai an sa abu an ciro lafiya ko waye, kafin ya buɗe wayar za a iya bin location nashi,
har inda zai je lastly ya amfani da wayar. To kuma ko da ta nuna unguwar da yake ne, to da akwai yiwuwar cewa in Allah ya da akwai hope tunda an ga inda take, saɓanin a ce kwata-kwata ma ba ma a san ɗan wanne guri ba ne ba. To wannan su ne 'yan takaitattun shawara na, kuma Allah ya gyara mana su kuma masu yi Allah shirye su. Na gode.